Lukuma ina jin ka. Ina da Me ya faru? akwai wadda muka alƙawari da ita ne. Sai ta rabu da samarinta. Baba da Audu me kake so ka ce dangane da Amma da Sumayya Tamma Mahmud? Kamata yi har gida na ta nuna mata godiya da farin cikinmu da yadda muka ji daɗin wannan abin alƙawari. Hajiya baki ce komai ba. Kada ka kuskura kai To me yayi zafi haka? je musu. Maula kawai zai kai shi. Ayyo. Kuma wannan gaskiya ne. Ummi wai ya batu auren ku da Lukman. To ai shi na ga kaman ma haushi na fa yake ji. A'a ba haka bane. Na sharara maka bani wallahi. Hajiya babba wai wace ce Lukman ya fi so? Shashasha mawaƙiyar ta riga ta gama da kai ta shanye ka. Ya kike so a yi ne? So nake ku tabbatar min da magana guda ɗaya. Firazdo wai kai wada irin mahaukaci ne kai. Kai ni kake ce mahaukaci? An cewa mahaukaci ni ka san ko waye. Kai din banza waye kai? Ni ne Osama UMK TV.